ni kiɗa na dodar ABC muke yi mu ita mun ka zaɓa ba wai yaudara ba mallafa tana kasa ABC muke yi mata na zaɓa na zaɓi baba bai san yaudara ba bai iya handama ba bai mana yaudara ba ba 'yan damfara ba mai kishin mu ne shi gwarzo ba ya kyashi kowa na ya bashi Musa zo ka karba kai ma waƙe baba banki manya dace mai nasara ta gaske baba Buhari dodar zaɓin talakan mu kenan lalle ka yi zance na gode na tema domin mun ci zaɓe mun zaɓi baba ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke yi APC ta cinye zaɓe lallai dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke yi APC mun cinye zaɓe lallai dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke yi APC mun cinye zaɓe lallai farko za mu fara da sunan sarki mai iyawa roƙo muke maka baiwa kai ne mai rabawa Allah amince waƙar dodar mai biyawa mai Musa da banki ba don yau mai alfahar ba dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke APC mun cinye zaɓe lallai na saba a koyaushe sai na gaida uban sinana manzo haɗin amina tuni ga wanar ka tana arena har ali sahabbansa mata nasa abai tukana sun yi auliya ku ciki ɗaya ni ba zan cire ba dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke APC mun cinye zaɓe lallai murna muke yi ABC yau mun ci zaɓe PDP tana kasa domin yau mun karsi rabe APC muke so mu da yau ba rabe kishi muke so baba Buhari kasa ta zaba dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke APC mun cinye zaɓe lallai domin kayi aiki kasa ta kowa na yabawa kullum lafiya da karatu gwarzo kai kulawa domin babu sata kasa ta beraye gujewa kai gyara kake so domin ba kai yaudarawa dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke APC mun cinye zaɓe lallai Musa Group ya bi ABC ma ja ya zaba shi ma ya ga aikin ka yayi na'am da halin ka bawa domin populas po ya ce mun bai da yaudarawa ga baitin shi zai yi wakar shi ma bai gazawa dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke APC mun cinye zaɓe lallai kayi aiki ƙasa ta kowa na yabawa fannin titina duka falta kayo shimfiɗawa fanni na noma ƙasa ta kace mai riƙewa yanzu tsaro ya samu ƙasa ta kowa ya bu baba dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke APC mun cinye zaɓe lallai fawa kake yi ƙasa ta kowa kai kulawa mata har maza kudu mu duka har ma 'yan arewa domin ka kula mu ƙasa ta kowa na yabawa zauna lafiya mai hali na kwarai sannu baba dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe murna muke APC mun cinye zaɓe
ne na kwarai halin ka baba. Mulki kake yi ƙasa ta yau ka kau da zamba. Yau ka ci zaɓe a next level kai mun ka zaɓa. Sai gandu da gwamnan kanawa bai san yaudara ba. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Yau mun ci zaɓen APC ma ja muke. Lallai. Murna muke yi PDP kuma na bulayi. Lallai. Kudu har arewa mu APC ma ja muke. Lallai. Next level mun ka ɗauka ba wai yaudara ba. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Yau ma gida za ni je na Kano in gaida bawa. Lallai. Dan duje gwamnan kanawa bai san yaudarawa. Lallai. To dai kai buri kul karshe naka ba zai yi kyau ba. Lallai. Dan duje ne zai maimaita ba a bidawa. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Dan duje gandu na aiki ba wai gardamawa. Lallai. Domin kayi aiki kanawa ba wai alfahar ba. Lallai. Gwamnan da ke a kasan nan ba ta muka gaba ba. Lallai. Mun yaba ma je ka galarce mun gubawa. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Wannan lafiya da karatu gwarzo kai kulawa. Lallai. Kai mana titina a Kano kwalta duk kai zubawa. Lallai. Wanda fuskake mana har da gadar sama mun yabawa. Lallai. Yau ga manoma sun yaba aiki na gabawa. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Wannan waka na zo muku daga bankin waka multimedia wadda suka rera shi da Musa Group ɗan bundu. A yi saurari lafiya. Mai neman ƙarin bayani ya tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka 090 28 12 28 88 ko kuma 07014148896 ai sauraro lafiya. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Mai san mutanen kanawa ba wancan birin ba. Lallai. Yau an yi zaɓe domin bai san nasara ba. Lallai. Lema ya ɗauka ƙasa ta ba ta yi nasara ba. Mai kishi na zaɓa baba Buhari muna gaba ba. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Tilas na gaishe da gwarzo na fati ce aman. Lallai. Abdul Abbas kake ɗan sarki duka mun yaba ma. Lallai. In ka fito subiri na san ba sa tare ma. Na jinjina ma ɗan sarki ka kori zamba. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Ku ne kanan da ba domin gyara kun kayowa. Lallai. Zare ido a Kano dai yau ba mai kumawa. Lallai. Halin biri tsula kowa yauye an karewa. Mai kishi na zaɓa baba Buhari muna gaba ba. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Vice President kai ma tilas in yaba ma. Lallai. Na gaida Osin bajo kai baka da kyama. Lallai. Kudu har arewa kowa kai ma na yaba ma. Lallai. Mulki kuke adalci halin ku bawa. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Ni makanan da ba za ni gida in
san yaudara ba. lallai Na san riga wani shi ma bai mana handama ba. lallai Halinsa alkhairi ba wai wani damfara ba. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Na gaida gwarzon buga sanatan tsakiyar Kano. Lallai Sardauna ne shekaru shi ne ma zai kula mu. lallai Mun gamsu mun yarda domin zai kare haƙin mu. lallai Mai san al'umma ne kai ba wai mai yaudara ba. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Musa na sanya kaɗan Ilyas Allah ta yama. Lallai Gwamnan shi ne rai karkar birni ba ka kyama. lallai Ka zama dodo gurin sufuri ba sa tare ma. lallai Koma akwatin shi na san kai ne ka ci wawa. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Ga sannata a Kano ta kudinmu muna yaba shi. Lallai Yayi ayyuka ko ina sam shi bai nuna kyashi. lallai Kaddere ɗan gaye aiki nashi muna yaba shi. Mai kishi yake a Kano ta kudinmu muna yabawa. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Sanatan Kano ta arewa a dole muna yaba ma. Lallai Mu dai Kano ta arewa halinka muna yaba ma. lallai Aiki kake yi Kano ta arewa muna yabawa. Sai aiki kake a Kano ta arewa ba za mu canza ba. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Murna muke kaci zaɓe maimaici kake yi. Lallai Yaron biri na ga kowa sai kuka yake yi. lallai Sun faɗi zaɓe abin kunya duka su suke yi. Mai murna nake yi domin APC na zaɓa. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Yau ga matashi a tarayya bacin nan ya dace. Lallai Shi ne wakilin garin Bauchi kowa ya amince. lallai Mun ɗau matashi garin Bauchi yau ba kauce-kauce. lallai Yara aiki ba wai aikin yaudara ba. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Dan ya kware a wakilci zai kare haƙinmu. Lallai Zai share hawayen mu yara manya karmu damu. lallai Mun ya wuce kullum shi sai yaudarar mu. lallai Injiniya kun ka zaɓa mai ruwa ba zai ba. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Yau ga lawan shehu gwarzo shine zai kula mu. Lallai Shine wakili jihata zai kare haƙinmu. lallai Aiki ya saba a birni har ma ƙauyukanmu. Dan kayo jiya man baya ba kai mana yaudara ba. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Banki gidanku a yau ne ma zan mai da zance. Lallai Wai ya bacin hanyar ku a yanzu a ɗan takaice. lallai Hanyar kuke nan ba labari ta su kunce. Mai kishi muke so dan shehunmu ba zai yi ba. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Ba titiya magarin Bauchi tilas in yaba ma. Lallai Banki na waka tilas ne ni in yaba ma. lallai Bar da tiya magarin Bauchi kai ma an yaba ma. lallai Mulki kake halin kirki kai yaba ba. dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe
Abba Bashir Allah ta yama. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna muke yi APC ta cinye zaɓe lallai. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Dodar ta kasance PDP sun faɗi zaɓe. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Murna muke yi APC ta cinye zaɓe lallai. Murna miki APC mun cinye zaɓe lallai. Murna muke yi APC ta cinye zaɓe lallai. Murna